Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau ga mun dawo domin ci gaba da bidiyon mu daga inda muka tsaya. Yau gashi Allah ya sa an ba mu account number mun sa kuɗi a ciki. To da farko idan mutum ya buɗe kamar nashi kamar haka inda zai ganin account number ɗin da zai sa kuɗi a cikin wallet ɗin nashi shine ga inda guri inda aka rubuta fun wallet nan daga sama gashi zan taɓa kamar haka. Yawwa gashi na taɓa. Ga account number ɗinmu nan ya ba mu BFD Bank gashi nan 4600250318 shine account number ɗina. Za mu ɗauki wannan account number mu je mu sa mai kashi kuɗi ko nawa muke so mu sa sai mu sa. Muna sawa minti ɗaya ko ma sakan yayi yawa za mu ga kuɗin namu sun zo a cikin wallet ɗinmu na wannan application namu. Insha Allah wanda kuma ya riga ya duba bai ga account number ɗin nashi ba, idan yanzu ka buɗa shi to kaɗan ba su awanni haka irin awa 5, awa 3, awa 2 wani bai har 24 hours zai iya yi ba a baka account number ba. Wani ma idan yayi lokacin da ya buɗa shi zai ga account number ɗin shi a wannan lokaci. To idan Allah ya sa baka samu account number ɗinka ba za ka ɗan ba su awanni haka sai ka sake dubawa. Insha Allah za ka ga account number ɗin naka ya bayyana. Da ka sami kuɗi kuma kuɗin naka za su zo gaba. Insha Allah haka.